Autan M Shareef ne S-Abba. Assalamu alaikum masoya ma'abotan sauraron waƙoƙin Hausa irin na soyayya masu nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilimantarwa. To a wannan lokacin ina muku albishir da cewa ni Abdul S-Abba wanda kuka fi sani da Autan Umar M Shareef na sake muku zafafan albam guda biyu waɗanda za ku shaƙata da su, ku nishaɗantu, ku mori nishaɗinku. A wannan shekara ta 2025 ba don komai ba sai don kawai farin cikinku. Shi yasa na shirya muku waɗannan zafafan albam guda biyu masu sunaye kamar haka. Albam na farko shine Zulfiya. Zulfi zulfi zulfiya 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 zulfi zulfi zulfiya. Zulfiya shine album na farko, wato Zulfiya yana da tracks guda 5 ne. Sannan kuma album na biyu sunan shi shine Nana Asma'u. Haka zalika shi ma Nana Asma'u yana ɗauke ne da waƙoƙi guda 5 kamar haka. Waƙoƙin da suke cikin albam ɗin Zulfiya, na ɗaya akwai Ya Habibti. Ya Habibti na, Ya Habibti na, Ya Habibti na, Ya Habibti na. Ba kamar ki a zuciya, ke na baiwa sarauniya. Kin fi kyau na baturiya, kina da kyau zinariya. In babu ke ba lafiya, gare ni zan bar duniya. Duka matan duniya ba su kai ki ba Zulfiya. Sannan akwai na biyu, Dawo. Wayo kimin agaji, karki baro ni karki tafiya. Ga hannu kama rike, karki baro ni dawo garin. Sai kuma na ukun, Ina son ki. Kanki ne zan mutu tun da kin so ni. Na tabbata zan mutu in kin bar ni. Ni kinki ma shi yake ruɗa ni. Zulfiya sunan kina mini daɗi. Ni ina son ki, Zulfi kina cikin raina. Ki kaɗai ce zan kira matsayin habibtina. Sannan na hudun, ke ce rayuwata. Zuciyata ke ɗaya kin cika ta, babu kwaɗai ke kika mallake ta. Ke kaɗai dai ke ce mallakinta. Zulfiya ni dai ke ce rayuwata. Ba kamar ke, ni dai ba kamar ke. Ba kamar ke, ke ce jarumata. Ba kamar ke, na ce ba kamar ke. Ba kamar ke, ke ce rayuwata. Sai ƙarshe, na ƙarshen shine abokiyar rayuwa. Abokiyar rayuwa, abokiyar rayuwa, wai me yake faruwa? Na ganki a damuwa, ko me yake faruwa? Ki taimaka ki gaya, ko zan iya warwarewa. Ina shigan damuwa in naga ke shige tunani. Abokiyar rayuwa, ki daina yin damuwa. Ina cikin dimuwa, wai me yake faruwa? Ki taimaka min ki agaza, ki bar kwakwalwa ta girgiza. Komai ga yanzu gurguza, waye ya sake bakin ciki? Abokiyar rayuwa Zulfiya, abokiyar rayuwa Zulfiya, ki taimaka yar uwa Zulfiya, ki daina yin damuwa Zulfiya, abokiyar rayuwa
sai kuma Nana Asma'u, wanda ya kasance da waƙoƙi guda 5 masu sunaye kamar haka. Tsakaninmu da akwai ƙauna, tsakaninmu da akwai yarda. Nana Asma'u na. Sannan akwai Sarauniya. Mata kuna ina, ku zo ku gaida sarauniya. Mai kyan da kama sai an kira ta zinariya. Sunan da na fi so Asma'u, sunan ta ba wuya. Fuskar tana da kyau musamman in ta yi dariya. Halitta kala daban Asma'u, komai ta gauraya. Sai na uku wanda ya kasance Ni a bar ni da Nana. Ni a bar ni da Nana, dan Allah inna. Ni a bar ni da Nana, dan Allah inna. Ni a bar ni da Nana, dan Allah inna. Ni a bar ni da Nana, dan Allah inna. Ni a bar ni da Nana, dan Allah inna. Lokaci ɗan kalilan ni da ita muka saba da juna. Mun yi nisa a ƙauna har na sanarwa dangina. Lokacin aure na ya taho na sanarwa dangina. Sai na 4, lissafi na. Kullum na kawai lissafi na. Nana ita ta yi girma cikin labari na. Nana ya ce Nana mai andori na. Nana ya ce ɗaya ya ce zafiya. Sannan zan fi so a bar mu. Zan fi so a bar mu. Zan fi so ni da ke a bar mu a tare mu yi rayuwa. Mu zauna har abada a tare, ba zan yi in barki ba. Ashe ba ni jin son kowa, araba ni da ke fa zan haukace. Kin zamo garkuwa a raina, son kikin yau da she. Da ke na yau shakuwa, garin ke ɗaya ce ya mace. Kada ku manta masoyana, ma'abotan sauraron waƙoƙin Hausa na soyayya. Za ku iya samun waɗannan albam ne guda 2 a shafukar yanar gizo na, kamar su YouTube channel. Za ku same ni a YouTube channel da username Autan Umar M Shareef S-Abba TV. Sannan za ku iya samu na a Audio Mac da suna Autan Umar M Shareef S-Abba. Ala kulli halin, ina miƙa godiyata a gare ku masoyana. Ku ne komai a gurina, ku ne walwalata, farin cikina, ku ne ci gabana. Hasalima ƙarshen tika-tika-tik in taƙaita muku masoyana, ko ne duniyata, sabida ko ne rayuwata.